Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Assalamu alaikum, sunana Al-Amin Abdulkadir. Ni ne wanda na fita a role ɗin Yusuf a cikin film na Kalubalen So. Ina son ki, son ki nake yi wallahi. Ba kaɗan ba. Assalamu alaikum, sunana Usman Muhammad Faisal, wanda aka fi sani da ɗan sarki. Ni ne na fito a role ɗin ɗan Fulani a cikin film ɗin Kalubalen So. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Awwal M Bello, ni ne na fita a wannan film din Kalubalen So. Abokin actor wato Ibrahim. Sunana Maryam Yunusa, ni ce na fito Jaruma a cikin film na Kalubalen So. Sunana Sadiq Sani Sadiq, ni ne director na film din Kalubalen So. Gaskiya Kalubalen So fim ne wanda masu kallo za su ji daɗin shi. Gaskiya babu abinda zan ce ma masu kallonmu sai dai su nemi ganin fim ɗin Kalubalen So. Za su sami fina-finanmu a Aziz Entertainment TV. Da zaran sun hau YouTube channel namu sai su yi Aziz Entertainment TV, sai su taɓa subscribe, sannan su taɓa alama ƙararrawa domin sanar da su dukkan wani shirye-shiryenmu. Nake cewa ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.